Assalamu alaikum jama'a, na ku MC Malam Ibrahim SHARUKHAN a kodin shi gidan biki ga na a babban garin nan tare da family na Gerawa. A mun zo cikin garin Gerawa domin gabatar da wannan biki na Umar tare da amaryarsa Zainab. Yau ne za a gabatar da Arabian Night a wannan gida, da haka muna yi wa 'yan Gerawa fatan alheri tare da 'yan Kano gaba ɗaya. Na ku MC Malam Ibrahim SHARUKHAN gidan biki nake cewa yau ne fa za ta fashe da dukkan dangin nan guda biyu Allah ya ja a cikin Gerawa. Amma wannan babban family ina ya family Gerawa gaba ɗaya fatan alheri tare da babban mai gidan nan na Gerawa ina muku